Idan rayuwa ta yi albarka, to babu abin da za a ce sai san barka. Saƙon ta'aziyya ta shehin malami wanda ya daɗe yana ba addinin musulunci gagarumar gudunmawa a nan gida Najeriya da ma sassan duniya baki ɗaya. Ba shakka Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya sanya daraja a cikin rayuwarsa ya kuma albarkaci shekarunsa da gagaruman ayyuka wanda ya yi na taimakon addinin musulunci ya kuma sanya albarka a zuri'arsa wanda da yawa daga cikinsu suka zama mahaddatan alƙur'ani mai girma. Bisa alƙalma da aka tattara a shekarun baya tare da kyakkyawan hasashe cewa da wuya a Afirka a samu wani shehin malami wanda ya aje baya wadda take da albarka kamar ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda da yawan su mahaddatan alƙur'ani ne kuma sun ba addinin musulunci gagarumar gudunmawa. Allah ya gafartawa wannan babban shehin malami ya sa kuma bakin wahalar kenan. Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa abin da ya shuka alkhairi ya wuce ranar da zai fara girba tun daga kwanciyarsa a cikin kabarinsa har izuwa ranar gobe kiyama. Allah kai masa guziri da aljannar firdausi. Sakon ta'aziyya daga ni Awwal Adam daga nan Awwal Adam Latest TV. Allah ya bamu haƙurin rashi. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا